mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah da na dan da kun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya o ma ce office din oga 08103932310 ko 081577727 shafi amma waka katuru mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema kar ka tsaya kallon yan mata bariki ai ba hauka ce ba an ga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matuwa office din oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema kar ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matuwa office din oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya o ma office din oga ya Allah wa za mu ga sa'a ka taimake mu da mun fita nema ma Lagos kala kala ne mugun doya can muka loma ana kiri wasu zo na abasun ga yan baro dillallai ma Allah shi dan taba uba ne rabu ka kare kowa daga zuga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matu office din oga musulmi mu zan salatin annabi sai da kida DJ kai ma lallai shafe ka faɗi hakunni ma zan yi salati goma Allah ne ka dubu na salati gun da har sahabbai su ma da auliya da ma sharafa'u da masu bin sa kamar adadin ga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matu office din oga za mu guje sarkin Hausawa Alhaji dan nan maka gama girma Allah shi ke ɗaukaka bawa gwamnati da kansa yake tsara ma da anguwa da sarkin Hausa sarkin sarakuna aka yi ma zaki ne ba rago ne ba mu ne Allah tsare mu na oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matu office din oga yarin ta Alhaji dan dama naga kamar bai san wahala ba dare guda rabu ke je maye ya wahala kan yi zamto babba maloniya ne kalli jiki ne sumul sumul bai san wahala ba shafi dai baka ganewa rabbi ya kamar yaro oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matu office din oga karo da karo an ce sai rago dan taure wai bai saba ba shafi kai ma ka iya wuta karfe ba a hada shi da roba kai ku tare ku bugai ba dama ku yoji fa ku yaba ku da rabba ya za su yi da ikon Allah ya shirya wa harin matsiyata mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matu office din oga an ce Alhaji ya iya kyauta in ya baka ka zama wadaci muka hatsin ma ba mu bukata kan gobe ni kam na mazanci ni dai bani da dogon guri dan mashin na hawan mabukaci wallahi shafi ka mana yawa ce mota tun da ka isha oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matu office din oga doya mu dai tai mana komi ga sutura da gida da abinci dan muka samun yan canjin mu komai na mu kusan doya ce Alhaji dan nama ya ci ga doya ya gina al'umma da sun ci Lagos za mu shiga gun manya o ma office din oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a ma office din oga On the beat. mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema kar ka tsaya kallon yan mata bariki ai ba hauka ce ba an ga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu shiga gun manya a matuwa office din oga mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan makun ga gumi ne yake ci kai ma malam tashi ka nema ka tsaya kallon yarbawa bariki ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne Lagos za mu
shiga gun manya a matu ofis din oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Ni dan kiri kana ban tausayi mu baston muka soke wuyanta. Kowa saba kiɗi ya huta ya lodi biyu na feshe ta. Manya ba su sayan ta a baro sai baston ga fures mai tsafta. Gaske kuke rance a gurin mu nan kuke kuna jiran ku ga oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Katakan ka tura wa'yancan 'yan baron nan sun feke ta. Dan baro sai guska matu hanyar gaba ki bai buda ta. Kure gida na ɗauki ka sauke tashi mu je ka kiri ka ga wata. Ko jiya wasu ku sun yi kwantayya sun mu muka ba su na daga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Hannu guda ina rike baro kai shashari ba za ka iya ba. Ya gwada iya zubar da kunun wata aiko gobe ba zai koma ba. Malam baro ya bar shama kai dan kar a gane bai saba ba. Kai shasha da za ka bi hanya zuwa ai kai ne oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Ba ni kiɗa na ga matan oga ina hajiya kula babban mata. Hawa kulu ai ba ta da rowa gun kyauta ma babu irin ta. Ina hajiyan mu na fisa sannu shafi gani ina gaida ta. Kyautar sa dole sai da akwatin na ga nafisa na zama babba. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Ko da gani ta ga da karamci hajjaji binta matar oga. Allah ƙara tsare mu da binta ƙara kula ki rike mu na oga. Ai daga ke da an rufe kofa bilkisu ta ki kai mu ga oga. Hajiya Bilkisu yar lele ce sannan amarsa amaryar oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Ga wannan damar oga yake lawali ma ba ina gaida ka. Aminu yaro ka wuce raini mai gudu ya fi mai sassaka. Sannan abu to yaya ne ya kake ko mu bari sai kaka. Aure baki hayya sannu ku zo mu haɗe ofis din oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Ina dogo jibirin ga kyakkyar isa ai kun san magana ga. Farin wata kake Alhaji Tijjani ka zama guska fadar oga. Dan kodin da sarki sannu to ku taron kafin na ga oga. Karuwa sarki da malam jabi sauran Allah jikan magabata. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Can ga kiɗa mu ga 'ya'yan oga sunayen ma ban zana ma. Matambayi ba za ya bata ba in baka san su ba zo mu faɗa ma. 'Ya'yan alhaji maza da mata kuma abuwa kuskure ne nawa. Ba su dai ba da ma danginsa har da abokan aikin oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Ka tsaya kallon yarbawa ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga. Mai nema na tare da samu mai dan hali dan Allah dai na dan da bakun ga gumi ne yake ci kai ma malam ta shiga nema. Kar ka tsaya kallon 'yan mata ba rike ai ba hauka ce ba wanga kidan fa kidan doya ne. Lagos za mu shiga gun manya a matu ofis din oga.